Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadisul aishi hadisi na goma qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah jira da bica Allah sabata gari shi yace shafa'ati yawmal qiyamati haqqun cituna ranar kiyama gaskiya ne zan cici mutane faman lam yu'min biha wanda bi yadda zan cici mutane ba lam yakun min aliha bazai kasance a cikin wayin da zan cita ba rawahu ibnu muniyu ne ya rawaito wannan hadisi ma'anar wannan hadisin manzo Allah ya ce zan cece mutane ranar alkiyama amma duk wanda yadda zan yi cita wanda bai yadda kuma zan cece shi ba to baya cikin wayin da zan cita shine idan ka shiga hadisi za ka ga ma da ta alqurani za su cetu shahidai siddiqai za su yi cetu balle manzo Allah wannan shi Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode